Ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani. Kuna sauraronmu ne kuma kuna kallonmu ne kai tsaye daga masallacin markazu salafiya number 47 number 46 Major Road, Tudun Wada, Zariya, jihar Kaduna a Najeriya. Ni mai magana Abu Abdulrahman ne Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani Zariya. Tun farkon kalma nake ta magana dangane da tafsiri. Ita kalmar tafsiri kalma ce wadda take sananniya a cikin harshen Larabci. Sai dai wani abun mamaki, kalmar kwaya ɗaya ta zo gyal a cikin Alƙur'ani mai girma. Bayan wannan wuri, ƙur'ani bai sake ainihin maimaita ita wannan kalma ta at-tafsiru ba. Wannan ko ya faru ne a idda Allah madaukakin sarki ke cewa wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Babu wani misali, babu wani kure da kafirai za su nemi su yi maka, sai mun zo maka da gaskiya wadda za ta rugurguza wannan misalin nasu, ta kure wannan kuren nasu, sannan kuma sai mun zo maka da kyakkyawan bayani. A nan kalmar tafsiri ta zo a cikin alkur'ani da wannan ma'anar wadda ita ce muke nufi a nan. Ashe da muka ce za mu yi tafsirin alkur'ani, to za mu yi bayani ne dangane da alkur'ani. Don haka ita kalmar ta ainihin wato tafsiri, in an tashi tumɓuko ta a cikin harshen larabci, tana ainihin wato tasowa ne daga fasara da kuma fassara. A ce fasara alƙur'ana wa fassarahu, wal fasru wa tafsiru ma'anahu al-kashfu al-ma'ana al-ma'qul. Kashfu al-ma'ana al-ma'qul, wato bayyana ma'ana wadda an yi bayanin ta za a iya fahimtar ta. Wannan ɗaya daga cikin ma'anoni ne na ainihin ita kalmar tafsiri ɗin a harshen larabci. Wato kenan abin da take nufi a harshen larabci shine bayani. Amma aka koma wurin su malamai masana tafsirin alkur'ani a ainihin wato wannan zamani, akwai wani babban malami wanda ya dan daɗe da rasuwa, sunan shi a Sheikh Muhammadu Zahabi, Allah ya gafarta mishi. A cikin littafin shi mai suna usulul tafsir yake cewa ilmun yabhathu an muradillahi ta'ala bi qadri taqatil bashariyya. Shi tafsiri ilimi ne da ke bincike game da menene Allah maɗaukakin sarki yake nufi. Wannan binciken kuwa ɗan adam zai ne da gwargwadon fahimta da ƙarfin ilimi da kuma ƙwazo da ainihin zai tsaya ya yi. Wannan ita ce fassara ɗaya daga cikin ainihin wato fassarori waɗanda malamai suka gabatar. Malamai sun yi fassarori da yawa, wadda fassarorin na bayuwa zuwa ga tafsirin alƙur'ani, na kaiwa zuwa ga fitar da hukunce-hukunce na fikihu, da fitar da ilmomi na kira'a, da bayanan da suka shafi bayyana ijazi na alkur'ani. Idan muka ɗauko bayanin farko, wato a cikin tafsirin alkur'ani akwai buƙatar za a rinka fitar da hukunce-hukunce, misali hukuncin takaba, hukuncin idda, hukuncin saki da makamantan haka, hukuncin sallah, hukuncin jihadi, hukuncin da ya shafi mu'amalar zamantakewa tsakanin kai da makwabcinka, tsakanin kai da wanda ba irinka ba addini, kafiri ne na amana ko ba na amana ba, mu'amalar da ta shafi tsakanin kai da rayuwarka kamar aiki, kasuwanci da makamantan haka. Don haka ƙur'ani yana maganganu dangane da irin waɗannan abubuwan. To yana daga cikin haƙƙin mai tafsiri in ya zo ya tsaya ya tantance wa mutane waɗannan abubuwan. A ƙarƙashin wannan za ka fahimci maganar da sahabbai suke cewa sukan kai wata kaza ko shekara kaza ba su sauke sura kaza ba, a yayin da wannan surar mu kuma muna iya sauke ta a kwana 7 ko kuma mu sauke alkur'anin gaba ɗaya a cikin shekara 2. A nan ne za ka gane bambancin irin yadda suke sauka da irin yadda mu muke yi. Su suna tsayawa ne suna bin waɗannan hukunce-hukunce na fiƙihu gaba ɗaya, su karance su fahimce su. Don haka sai ka ga wani ya zama cikakken malami a ilimin fiƙihu, hadisai da yake da su ƙwaya 5 ne, amma ya sauke alkur'ani gaba ɗaya
amma ya haɗu ya zama babban mujtahidi. Domin sadda ake karantar da shi alƙur'ani ba wai haddar kaɗai ake karantar da shi ba ƙa'idojin ilimin tajwidi kaɗai ake karantar da shi ba, ana fahimtar da shi dangane da hukunce-hukunce na fiƙihu. Wannan abu ne da malaman fiƙihu ba su sassauci a kai ba daga cikin malaman tafsiri. Al'imamu Abubakar al-Jassas ya yi littafi ya sami shi ahkamul Qur'an. Al'imamu Abubakar ibn al-Arabi ya yi littafi ya sami shi ahkamul Qur'an. Al'imam al-Qurtubi ya yi littafi shi ma ya sami shi al-Jami'u li ahkamul Qur'an. Malamai sun biyo bayansu da ɗimbin yawa akan haka har zuwa waɗannan zamunna. A ƙarƙashin wannan yana daga cikin aikin mai fassara alƙur'ani ya yi ƙoƙarin fitarwa da mutane matsaloli da hukunce-hukuncen da suka shafi fiƙihu. Dubi Abubakar Mahamudu Gumi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, har sai da ta kai a cikin littafin shi mai suna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, kasantuwar shi malamin fiƙihu ne daga cikin malaman tafsiri. Abin sha'awa da ya je aya ce wadda ke tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ayar ta zo ne don ta ba da jawabin wata bakar magana da kafirai suke harbota ga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya ce dangane da annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Kafin saukarwa da annabi sallallahu alaihi wa sallama alqur'ani, Allah yake ce da shi baka iya karantawa ba, baka iya karatu, sannan kuma shi abin da ake karantawar baka iya rubuta shi da hannunka na dama. A nan sai Malam Bakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, yake cewa kaga wannan dalili ne akan cewa da annabi zai yi rubutu sallallahu alaihi wa sallama da hannun dama zai yi. Kenan wannan ya nuna sunnar rubutu ga musulmi shine yin rubutu da hannun dama. A ƙarƙashin haka bai halatta ba yin rubutu da hannun hagu. Ku dubi wannan ayar, tarihi take bayarwa na annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, cewa yaya yake kafin a saukar mai da alƙur'ani. Bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Da aka saukar mai da alƙur'anin yaya yake, haka yake, bai iya rubuta ba, bai iya karantawa ba. Amma a ƙarƙashin wannan ayar da ke ɗauke da tarihi wadda take raddi zuwa ga kafirai masu saka shubuha, sai da Allah maɗaukakin sarki ya fitar da wani hukunci a fakaice. Su kuwa malaman tafsiri daga cikin malaman fiƙihu da suka tashi sai suka zaro wannan hukunci suka bayyana shi. Don haka yana daga cikin aiki da wajibin dukkan wanda zai tafsiri ya yi ƙoƙarin fitar da ire-iren waɗannan hukunce-hukunce. Don haka ku kiyaye, idan muka kai ga aya za mu tattauna hukunce-hukunce irin wannan insha Allahu ta'ala. Idan ta kama sai mun ɗauko al-Imam al-Qurtubi mun hikaito abubuwan da zai faɗa mana, ko kuma mun ɗauko al-Imam al-Jassas ko al-Imam Ibn al-Arabi, ko kuma a zamanance irin rubuce-rubucen da wasu malamai 'yan zamani irin su Muhammad Ibn Ali As-Sabuni da makamantansu suka yi. Za mu yi ƙoƙarin zuwa da waɗannan abubuwa, muna masu tantancewa al'umma abubuwan da aka rubuta, ba wai duk abin da aka rubuta za mu kimsa ma ainihin jibgawa jama'a ba. Idan haka ta faru, to sai zama kenan hikayar da muke tsoronta ita ce ta faru. Domin daga cikin tafsirin hikaya shine ka zo kana karanta mutane abin da aka rubuta kadai, ba za ka tsaya ka tantance ka tace ya inganta ko bai inganta ba, me ma'anar wannan magana, wannan hadisin da malamin ya kawo ya tabbata ko bai tabbata ba. To za mu ainihin yi wannan aikin insha Allahu ta'ala da gwargwadon ikon da Allah maɗaukakin sarki zai ba mu. Don haka jama'a su kiyaye. Sannan daga cikin aikin da malamai suka bayyana a cikin ma'anar tafsiri shine fitar da hukunce-hukunce na ƙira'a. Lallai ne hukunce-hukunce na ƙira'a abubuwan da suka shafi ɓangarori guda biyu, ƙa'idoji na ilimin tajwidi da ƙa'idoji jimilla na ilimin ƙira'at. Yana daga abin da ke taimakawa alƙur'ani ma'anar shi ta fito ƙarara. Misali, ina bambancin maliki da maliki yaumiddin? A wajen karatu duk daidai ne, ya tabbata a cikin shari'ar musulunci, amma a wajen ma'ana da balaga da fasaha alƙur'ani kowanne yana ɗaukar wata ma'ana wadda ke ƙara girman daraja ga zatin Allah maɗaukakin sarki. Kun ga ashe bayyana fuska ta ƙira'o'i na
daga abubuwan da ke taimakawa wajen ƙara fito da mu'ujiza ta alƙur'ani mai girma. Ina fatar an gane. Sa'an nan kuma sai abubuwan da suka shafi tarihohi waɗanda suke cikin alƙur'ani. Insha Allahu ta'ala dukkan inda aka zo dangane da abin da ya shafi tarihi na al'ummomi magabata za mu yi ƙoƙari mu tattauna. Idan akwai alaƙar sai ta kai mu bayyana wa mutane yadda wannan wuri yake a yanzu ko halin da wannan wuri yake a yanzu. In ma ta kama za mu zo mu harba wa mutane hoton wannan wuri a jikin bango su gan shi ainihin a bidiyo ko kuma su gan shi ainihin a hoto wanda yake tsayayye domin mu kwatanta musu don su samu kyakkyawar fahimtar wannan wuri. Misali, garin annabi Lot da garin annabi Hud da garin annabi Salih, waɗannan garuruka ne waɗanda kyawawan misalai ya tabbata dangane da su, waɗanda akwai abubuwan duba da abubuwan lura a ciki. Za mu iya zuwa mu ɗauko ainihin hoto gaba ɗaya na bidiyon garin annabi Lut alaihi salatu wassalam da irin wannan gobara da Allah maɗaukakin sarki ya babbaka garin da ita, da irin halin da garin yake ciki, wanda abin mamaki har yanzu busassu sandararrun gawawwakin mutanen annabi Lut har yanzu yana nan a wannan gari. Ana iya zuwa a halarta, a kalla, a gani, a ɗauki hotuna da makamantan haka. Ko kuma gawar fir'auna ce za a iya zuwa don a nuna wa jama'a hoto da bayanai ire-iren waɗannan abubuwan. Kaɗai za mu yi haka ne don jama'a su samu kyakkyawar sura da haƙiƙanin abin da tarihin yake ɗauke da shi, sannan da fitar da darussa daga cikin abubuwan da za mu fa'idantu insha Allahu ta'ala na cikin waɗannan tarihohi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya taimake mu.